Wai shin nan ba ƙayataccen wuri ba ne? Gurin ya yi kyau, amma ban gane wani abu ba. Kana raye duk wannan tsawon lokacin. To amma, me yasa baka dawo gida ba? Kawai na zaɓi hakan ne don na je na yi rayuwana. Na rayu irin yadda nake so, kuma na yi hakan ya ƙayatar. Muna matuƙar buƙatan ka a gida. A'a, ba wani wanda yake buƙata na. Muna buƙatan ka, kai ne sarki. Nala, mun riga mun yi wannan maganan. Ni ba sarki bane, Scar shi ne sarki. Simba ya mai da kuraye su ne masu juya garin. Mene? Komai ya lalace. Babu ruwa, babu abinci. Simba in baka yi wani abu ba, kowa zai mutu da yunwa. Ba zan iya komawa ba. Me yasa? Ba za ki gane ba. Me ba zan gane ba? A'a, bai dame ki ba. Hakuna Matata. Mene? Hakuna Matata. Wannan wani abu ne wanda na koya a nan. Wani lokaci munanan abubuwa suna faruwa, kuma ba abin da za ka iya yi a kai, to me na damuwa. Saboda nauyin da ya rataya a wuyanka ne. To kefa, me yasa kika gudu? Na bar gida ne saboda ina neman taimako kuma sai na same ka. Ko baka gane ba ne, kai kaɗai ne ƙarfin gwiwanmu. Ki haƙuri, ba zan iya ba. Me yake damun ka ne? Ba kai ba ne Simban da na sani. Haka ne, ba ni ba ne. Yanzu kin gamsu? A'a, sai dai na ji kunya. Kin san me? Kin fara magana kamar sautin mahaifina. Yayi, sai dai ɗayanmu ne ya kamata ya zama haka. Wai kin ɗauka kawai zaki zo ne ki faɗa min yadda zan gudanar da rayuwana? Baki san irin abubuwan da na shiga ciki ba. Ban sani ba har sai in ka faɗa min. Ki mance kawai. To shikenan. Ta yi kuskure. Ba zan iya komawa ba. Me hakan zai haifar? Ba wani abin da zai canza. Ba za ka iya canza abin da ya wuce ba. Ka ce a koda yaushe za ka kasance a tare da ni, amma ba haka ba ne. Kuma duk saboda ni ne, laifina ne. Lalle wannan laifina ne. Inda rai za mu gane Simba sarki zo mu